idan gari TV, idan gari TV, la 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 la, idan gari TV, idan gari TV. Ita yanzu uwar gida ta fita ban san lokacin dawarta ba ne ta banna a gida tukunyan ma ga ranar ma duk ba ruwa girkin ma bata dafa komai ba wayo Allah mai mata ɗaya aminin goro. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah. Wallahi ai yari na ta fita DJ. Ta je unguwa tun sawa ta fita da wallahi ni ban ma san lokacin dawarta ba. A ina da kije? DJ wallahi da kin dai san dai DJ abin ba a cewa komai kin dai sani wallahi Allah da a ce ki na fara gani a garin nan kiran amma kawan ki ba fasan ta nake ba kawai dai babana ne ya dage sai an bani ita yanzu kuma ga Allah ya kawai gidan nan bata nan tunda bata nan ya kamata a ce ki bani haɗin kai a sanya da Ni ma ina son ka. Allah. Allah. Ko da dai ka aure kawata ne. Amma kuma fa kar ta zo ta kama mu. Ba ki da matsala kan ta zo za a yi a gama. Mace gara ga cikin. Allah. Allah. Salamu alaikum. La ilaha illallah. Kika ya daki ne. Na ta kalmun mai gida ko. Kina nufin yana cikin shi ma? Kan uban nan yau kenan da tsiya a gidan nan. Fito munafikin Allah. Fito. Inna lillahi me za ka kira munafikai? Ni hakurin me? Gaskiya kam. Zuwa sai nema na shi a hannu hula a hannu. Ita kuma kai a kuskure ba. Din nema na kuka shiga yi. Kai wani mai shirke kuma wacce amana. To jira ni zuwa. Wallahi gaba ɗayan ku kun sani. To munafiki kai kuma na dawo kanka. Kace menene karatu ka koya masa ko kai haka? Wallahi ba abin da ya faru ka fito da hannu ya hannu karatu ka koya masa. Sai ya sa na ga wanki kanta akwai.